Ka kai tsaye muna wannan umbata wailari wata makaranta da rundunar ɗan sanda ta gano ake ajiye wasu yara da nufin killace su a makarantun mare kuma ga mu da yara me kuke so a yi maku sai ku ga mu na wata fi a ƙaran busbusin Wannan wasu daga cikin abubuwan da ya ke faruwa. Domin dai gani yanda aikin yake gudana. Wannan shi ne waɗannan almajirai. Wannan itacen da ake girki ne.